Assalamu alaikum warahmatullah. Barka da wannan lokaci. A wannan bidiyon Allah da zan ƙara mana bayani game da family sannan kuma da withdrawal da yanda za a yi withdrawal, saboda wasu suna cewa suna ganin ina withdrawal ɗin $3 abin da ya haka $5 haka, ya me dalili ko menene bambanci. Abin da nake so farko bari in fara kai ka inda za ka riƙa yin wannan family tax ɗin, domin mu lokaci da wasu suna cewa ko ba su yi ba ko kaza ko kaza, to ta nan ma yana ƙara wa mutum account ɗin shi ya ƙara girma, kuma a riƙa baka damar withdrawal iri-iri. Misali in muka taɓa withdrawal kamar haka, kamar hakan nan ka tsaya ka bi ka ga bidiyon gaba ɗaya, ka tsaya ga bidiyon gaba ɗaya, kaga gaba ɗaya abin da nake da shi $3 ne, amma ta nan gurin in na taɓa kai tsaye zai buɗe mini. Menene dalili? Shine saboda na ɗan gayyato mutane, ka gane, na gayyato mutane shi yasa suka bani dama ta nan ɗinnan nake iya withdrawal. Amma ta nan ɗinnan kowa minimum withdrawal $10 ne, kowa ko baka gayyato kowa ba. Nan ɗinnan na farko kenan, gashi nan na saka alama pointer tana nuna shi $10 da kaya shiga kai tsaye. In Allah yadda a bidiyon nan zamu zo zamu yi wannan withdrawal ɗin $3 ɗin, zamu sa ta a cikin account ɗinmu. Yau abinda zamu yi shine za ka shigo ƙarshen nan inda aka ce family a can ƙasa. Yauwa in ka shigo family ka tabbata da kai join ɗin wannan family ɗin namu. Idan abinda za ka yi shine za ka zo nan ƙasan nan gurin nan inda aka ce tax, kaga nan an ce member ko, sai ka zo nan inda aka ce tax. Wa'annan taxes ɗin idan kana yin su za su riƙa baka wannan abin gashi, za su baka wannan guda 10 misali a wuni ɗaya, ko in ce bayan duk 24 hours idan ka shiga sau ɗaya za su baka wannan daily entry to the family, gashi nan 1/1 a cikin ɗaya an yi ɗaya. In ka kula gashi receive yayi wannan ɗan blue za a ce ko kore ko purple kala, sai kuma nan gurin daily 30 minutes live podcast. Idan ka hau kai minti 30 ka hau wannan group ɗin, ko in ce wannan family ɗin kai minti 30 za su baka guda 50 wannan abin, wanda shine in ka kula kaga mutanen nan membobi kowa gashi abin da kaga, daga ni ne na zo na farko, sai wannan Umar Faruk Abdullahi shi ma yana yi sosai, kaga ya mafi ni har ya kai 440, ni kuma ina 300, to kaga kusan kokarin mu ɗaya. Nan duk kaga duk ya sa receive sai kuma release update. Shi yanda ake wannan release update ɗin na riga da na yi a next video, zan nuna mana yanda ake yi. Shi kuma kawai hoto ne ko wani ɗan abu haka naka za ka ɗora, sai form a playmate. Shi a cikin misali a cikin family ɗin a nan ne za ka samu wani ka yi following ɗin shi, ɗan group ɗin in dai kai za su baka guda 100. Misali idan na shiga haka, shi kuma wannan sai ya zama na mutum yana magana. Wannan ɗin nan form a close relationship with any member of the family. Shi sai mutum ya hau misali, ka gane, yana magana tukunna idan ka taɓa shi zai yi. Misali kamar haka a ce a cikin gidajen nan a ce ga wani yana magana, sai ka taɓa shi haka. In ka taɓa shi kai following ɗin shi za su baka guda 300. Nan kaga duk ga mutane suna wannan. Sannan kuma yadda ake forming ɗin normal playmate a group, misali wannan Alhaji Sale, misali in na taɓa shi kamar haka, idan ban yi following ɗinsa ba ko shi bai following ɗina ba, ka gani misali da na taɓa add a playmate kai tsaye za a bani wancan reward ɗin. Sakamakon ina so tunda shi ma yana daga cikin group, yana cikin ba a cikin group ɗin yake ba, ba a cikin group ɗin yake ba, ba ɗan namu ba ne, a wani family yake. Misali a can ƙasa za ka ga a family ɗin da mutum yake, kowa kaga ake nan akwai family ɗin da yake. Wancan na Inyamurai ne, na ga Igbo, ga wata nan Aisha muku bari mu gani. Sai ka ɗan jira kaɗan, saboda za mu yi withdrawal. Ka tsaya ka gani bidiyon gaba ɗaya. Za mu yi withdrawal ɗin waccan $3 zuwa bybit.
wataƙila ma in ta kama mu nuna yadda ake yin converting ɗin dala 3 zuwa naira kenan. Sabida haka sai ka tsaya ga bidiyon gaba ɗaya. Na ga network yana ɗan misbehave kaɗan. Data tana harba 3 gig. Yauwa, to misali kaga wannan Aisha Muktar a family ɗinnan take, kuma already mun yi following ɗin juna. To kaga da ba a ciki take ba, nan za a samu add playmate, ka gane? To da na taɓa add playmate tunda a cikin wannan group ɗin take, gashi na nura fam, to kai tsaye za a bani wancan point ɗin. Kaga kai ma sai ka duba a cikin mutanen da suke cikin group ɗin, sai ka yi following ɗin wani. Duk bayan 24 hours in kai following ɗin mutum ɗaya, za a riƙa baka wannan guda 100 ɗin. Sannan kuma in mutum yana magana, ɗan group ɗin ne, yana kan mic misali kamar hakan nan, koma kaɗan, koma cikin group ɗin. Network ne yake ɗan yin bamu matsala, data yanzu ta zama sai a hankali. To ya ƙi shiga. Abinda za mu yi kawai, bari mu koma wajen inda za mu yi withdrawal. A next video sai mu nuna yadda mutum zai shiga ya adin playmate ɗin da komai tunda data yanzu ta zama sai a hankali. Kai da datar ka ba za a baka kai abin da kake so ba. Nan ɗin nan muka sai mu taɓa withdraw. In muka taɓa withdraw, to kaga sai yanzu ya shigar da mu. Idan mutum yana kan nan ko nan, in ka taɓa shi guda 300. Idan kuma a cikin waɗannan na ƙasan waɗanda suka zo ga su nan baje ka zaɓa kai following ɗin wani, nan ma za a baka guda 100. Amma idan mutum yana magana ka taɓa shi kai following ɗin shi 300. Idan kuma a nan ɗin nan ne, nan inda aka ce member, a cikin waɗannan mutanen, kaga in ka taɓa family cikin member, duk wanda baka yi following ɗinsa ba in ka shiga cikinsa, misali wannan Alhaji Salisu Abubakar gashi, bari mu duba mu gani. Idan kaga shi already na yi wannan ɗin shi, na yi following ɗin shi, to da za su rubuta mana add playmate kawai sai in taɓa. To a ciki sai ka duba ga wanne ne baka yi following ɗin shi ba. Kullum sai ka zaɓi mutum ɗaya sai ka riƙa following ɗinsa. Sannan kuma idan wanda yake kan mic misali, da yake kan mic, kaga yanzu ni ne a matsayin captain, gani ni ne nake magana, kuma ba nan duka ba kowa, shiru. To ina so duk wanda ne following, kuma sannan wasu ko da ma ba ka kai nan ɗin nan, sai ka taɓa wannan mic ɗin, sai ka taɓa shi ya kore shi, su riƙa ƙara maka 20% ɗin abin da kake yi. A yanzu za mu tafi kai tsaye wajen withdrawal. Mun fara maganar withdrawal mun fito. Idan ka shiga wajen withdrawal, kamar dai yadda na faɗa maka a farko, wannan $10 kowa ba sai ka gayyato kowa ba, za ka iya cirewa ba. Amma na ƙasan nan shi za a yi maka unlocking ɗin shi ne idan ka yi inviting ɗin mutane. To kaga tunda baka yi inviting ɗin kowa ba, dole kaga sai ka cimma $10. Idan kana so ka cimma $10, to sai kai abin da na gaya maka, kai join ɗin wannan group ɗin, kai following, sai ka riƙa yin wannan daily task ɗin. Ya zamana kuma botula ɗinka ko robot ɗinka yana aiki. Nan ɗin nan in ka taɓa shi, kaga ƙasa ya nuna mana withdraw $3.3. Sai mu taɓa withdraw $3 da ƴan ɗugunguna. To ina za mu tura ta? Ya za mu tura ta? Za mu yi minimizing, za mu nemo bybit ɗinmu. Ka duba cikin description ɗin bidiyon nan, da akwai link ɗin bidiyo wanda zai nuna maka yadda za ka buɗe bybit. Sai ka buɗe bybit ɗin, ka fara aiki da ita. A bybit sai ka shiga can kusurwa, sai kalli bidiyon gaba ɗaya. Bidiyon ba zai wani ɗan daɗe ba, kawai link zan kwafo. In ka shiga sai ka taɓa nan deposit. A deposit sai ka taɓa deposit crypto. A deposit crypto sai ka taɓa nan wajen sacin kenan. Za ka yi sacin ɗin wani abu, za ka yi sacin ɗin USDC ɗin da kake so. USDC ga ta nan, na riga da na yi sacin ɗin ta, sai in taɓa i3 search kenan. USDC sai ka jira. Wani ya ce ya tura ba su je ba, to matsalar ka ce. Abin da suka ce mu ƙara biyawa ni da kai.
za ka zaɓo Ethereum, ka gani Ethereum base, Ethereum na wannan ɗin nan. In ka zaɓo USDC sai ka taɓa Ethereum haka, ka gani US deposit USDC deposit network Ethereum ERC20 a bracket. Sabida haka zan taɓa copy, na yi copy kenan. Zan koma inda na fito. A nan gurin ka gani ka fita, za ka daina jin hayaniya kuma kai ma ba zai riƙa ɗauka hayaniya inda kake bi yana kai wa mutane. Wannan dai shine, na gode, sai anjima.